Salamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu. Barka kuma da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa Top TV. Wata ke kawo muku shirye-shirye dare da rana. Amma mai sauraro kakka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa domin da zarar ka danna alamar subscribe zaka ga alamar makaɗin sanarwa ta fito sai ka danna mana. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na duniya baki ɗaya. Mun gode masu sauraro. Allah ya sake sada mu da ku. Assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Hausa Top TV. Wacce ke shiga lungu da sako domin lalaba muku labarai na duniya baki daya. Amma mai sauraro ka manta idan kai sabon zuwa ne da ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. Ta haka ne kuma za ku ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku labarai na duniya baki daya. Mun gode. A yau ne muka samu labarin wasu ma'aurata ko kuma mu ce auren bariki. A hausance dai muna cewa da wannan muna kiranta da bariki. Watakan tsoho ne aka same shi inda yake zuwa gidan karuwai yake iskancin shi da ƙananun mata. To amma a yanda muke jin wasu labarai na gefe daga ciki ake cewa wai yarinya ce ta gudu ta zo suka yi aure da wannan tsohon. So amma mu dai ba mu tabbatar da haka ba domin ba takardar shaida na hizba ko wani abu wanda suka yi aure, sai dai kawai yana shiga gidajen bariki ne yake yin barikin shi. Amma mai sauraro ka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma makaɗin sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri za ku sani. An kama wannan tsohon ne a cikin unguwar ko kuma mu ce cikin sabon gari inda yake yin lalata shi da mata. 'Yan sanda suka kama shi ne a cikin gidan cross inda aka fi sani da gidan bariki. Allah ka gyara mana, Allah kuma ya wadaran naka ya lalace. A ce tsoho kamar wannan yana aikata ba daidai ba. Amma masu sauraro muna da buƙatar mu ji ra'ayoyinku akan wannan abun. Kai mana comment da ra'ayinka. Idan bidiyon ya maka kai mana like. Mun gode. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwa kawo muku